wannan magana kullum muna faɗa muku, in dai ƙarya za ka faɗi da ƙarya da tuggu da makirci da ƙire, wallahi tallahi billahi ba za ka taɓa cin nasara ba. Saboda haka in ka ga mutum na ƙarya a cikin al'amuran shi ko cikin magana yana ƙarya da makamantansu, to ka ƙyale shi, wallahi hwaɗaɗɗe na, ni ina da yaƙinin zai hwaɗu. Saboda haka duk abin da ka ga ana nunawa a cikin wannan tahiya gaskiya ce. Shi kansa améliorer les conditions de vie des habitants de Niamey, ville confrontée à la récurrence des problèmes d'écoulement des eaux en période d'hivernage. Tel est le but visé par les autorités de la refondation à travers le ministère de l'Équipement et des Infrastructures, sous la houlette du colonel-major Salissou Mohamed Salissou, en réactivant il y a quelques mois le projet de réalisation des ouvrages de drainage dans la capitale nigérienne, objet de la présente visite ministérielle de supervision. Initié dans le cadre de la mise en œuvre du projet intégré de développement urbain et de résilience multisectorielle PUDUREM, ces travaux exécutés par l'entreprise Moré consistent à la réalisation de 30 km d'ouvrages de drainage à travers les 5 arrondissements communaux de Niamey, composés de 17,47 km de caniveaux et collecteurs, 9,3 km de chaussées drainantes ou pavées et 3,6 km de chaussées bitumées. 3 points situés dans les arrondissements communaux 2 et 1 ont été visités par la délégation ministérielle, comprenant outre le ministre de l'Équipement et des Infrastructures, le colonel-major Salissou Mohamed Salissou, le ministre de l'Urbanisme et de l'Habitat, le colonel Abdelkadri Amadou Daouda, le secrétaire général du ministère en charge de l'environnement Rabo Awali, l'administrateur délégué de la ville de Niamey, le colonel Boubacar Soumana Garanki, le directeur général de l'agence de modernisation des villes Nouridine Issak Adamou et le coordonnateur national du PIDUREM Yabilang Maman, ce qui lui a permis d'apprécier le travail remarquable abattu par l'entreprise Moré en dépit de la survenue de 2 accidents mortels d'ouvriers. Ce projet est lancé depuis 2022. Des études ont été faites, mais la mise en œuvre a été retardée par un certain nombre de facteurs. Et nous avons été instruits par les plus hautes autorités, avec à leur tête son Excellence le général d'armée, Abdraman Chani, président de la République du Niger, chef de l'État, et son Excellence Ali Mohamed Laminzane, Premier ministre de l'économie et des finances, à réunir l'ensemble des acteurs. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Arba'a, yau Mercredi, ranar Narba, 20 daidai ga wata na ɗai na Musulunci Al-Muharram, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 16 ga wata na 7 miladiya 2025. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, sai mu gode wa Allah, mu ƙara gode masa da Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu da wannan gwamnati mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja General Darme, President de la République du Niger Abdurrahman Chani. Aiki ga mai ƙare ka. Masha Allah. Kuna gani abin farin ciki da yake afkuwa a ƙasar Niger, musamman ma ayyuka wa'anda Niger ta daɗe tana jira a yi irinsu, gadodi, hanyoyi, tituna, wa'anda ake ba kwangila 'yan siyasa suna yin lalakon ayyuka. Za a zo a yi muku fabe, ruwa ba su kwantawa a titinku, amma a zo a ce fabe na za a yi muku, da sunan fabe a tarsan muku ruwa wuri ya zama tafki. Wannan yana ɗaya daga cikin kaɗan daga cikin zaluncin da 'yan siyasa suka ta yi ma al'umma da su da 'yan kwangilarsu. Yanzu duk waɗannan ayyuka da aka ta yi a baya su ne in ka gani a cikin babban birni Yamai, in kana yawo ko ina aiki na akai. Wallahi in baka yawo a cikin Nijar, ashe baka sanin ana ayyuka, musamman ma babban birni Yamai. Ayyuka na akai tukuru kamar yadda kuka gani. Ayyuka na akai ba kama hannun yaro. Yayan uwa musulmi, yayan uwa masu daraja, ya kai dan uwa musulmi mai hankali, menene ya kamata mu yi ga waɗannan jagorori masu albarka? Shine mu ci gaba da ba su goyon baya, mu ci gaba da yi musu addu'o'i na alkhairi, mu ci gaba da roƙa musu Allah, Allah ya tsare mu su, Allah ya kiyaye mu su, Allah ya wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Mu ba da haɗin kai, mu haɗa gwiwa, mu yaƙi munafukan ƙasar Nijar da miyagun 'ya'yan ƙasar Nijar
karnan farautar turawa, karnan farautar 'yan siyasa. Mu yaƙe su da bakunanmu, in suka hito suka ce ƙala bisa ga ƙarya, ku hito ku ce ƙala bisa ga gaskiya, kakkai ƙarya, domin makareci ba zai taɓa cin nasara ba a rayuwa dai. Wannan magana kullum muna faɗa muku, in dai ƙarya za ka faɗi da ƙarya da tuggu da makirci da ƙere, wallahi, tallahi, billahi, ba za ka taɓa cin nasara ba. Saboda ka in ka ga mutum na ƙarya a cikin al'amuran shi ko cikin magana yana ƙarya da makamantansu, to ka kyale shi, wallahi hwaɗaɗɗe na, ni ina da yaƙinin zai hwaɗu. Saboda ka duk abin da ka ga ana nunawa a cikin wannan tahiya gaskiya ce. Shi kansa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani cewa yayi ai gaskiya, komi na bisa ga gaskiya na ake tahe da shi. Duk abin da za a yi za a faɗa ma talakawa, kuma za a nuna muku da ido ku gani. Shi kansa yana shigowa kafar talabijin ya yi ma talakawa bayani abin da ba a taɓa yi muku ba, inda an ka samu, inda an ka sa, inda an ka kashe, ai maka bayani dalla-dalla. Wani jagora na ya taɓa zuwa ya yi zamne, ana masa tambayoyi yana ba da amsoshi game da abubuwan da ke gudana. Wannan kaɗai ya isa ka gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya taimake ku da wannan jagoranci. Ku haɗa gwiwa, ku zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, ku yada ƙabilanci, kar ku yarda munafukan Allah, munafukan ƙasar Nijar waɗanda ke gina ma ƙasar Nijar ramu su yi amfani da ku ta hanyar ƙabilanci don cimma muradinsu. Kar ku yarda, saboda ba su buƙatar ƙasar Nijar ta ci gaba, ba su buƙatar ƙasar Nijar ta zamna lahiya, ba su buƙatar ƙasar Nijar a zama daidai. In aka ce daidai, mu kasance talakawa. Ba za ni taɓa yi maka laihi ba in ce duk inda ka kai ƙara, kuma hakan nan duk inda ka tahi in ba ka hankali ba ka za a ruhewa. Kaga kenan babu daidaito tsakanin al'umma, babu adalci. Shi ko adalci shi na duk wanda ya yi laihi, ko wane ne hukuma ta buge shi da hukunci. In ni na, in kai na, in shi na, in ita ta, ai muna hukunci daidai da kowane ɗan ƙasa. Babu bambanci wannan matsayi kaza gare ko ɗan siyasan muna ko mutunan muna. A'a, in ka shigo cikin wannan tahiya da nuhin wannan, to ka sha da baya. Da wannan tahiya ba irin ta ba. Wannan tahiya ba irin ta ba. Wanda zaka cutan mutane, kai ma mutane laifi, ka ce duk inda za a tahiya a ruhe a kai ƙara. Wannan ba irin wannan tahiya ta ba. Wannan tahiya ce ta lillahi billahi. Ƴan ƙasa daidai da ɗan ƙasa yake, babu bambanci, babu fifiko. Da haka ku haɗa kawunan ku, kakkure da munafukan Allah, karnan farauta 'yan siyasa su yi amfani da damammaki na ƙabilanci domin ƙoƙarin tarwatsa ku. Kun san irin azabar da kuka sha a baya, har yanzu ba ku manta ba. To Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki shugabannin Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, President de la République du Niger, General Darme, Allah ka ƙara ɗaga shi, Allah ka ƙara taimakon shi, Allah ka ƙara ƙarfafar da shi. Wannan haske da muke gani yana bayyana a ƙasar Nijar na ayyuka da ci gaba da tsaro da ake kawowa, Allah maɗaukakin sarki ka ƙara ƙarfafar da zukatansu, ka ƙara ba su iko akan waɗannan ayyuka. So zawanmu da suke filin daga, Allah ka ci gaba da ba su nasara, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su. Duk inda suka tinkari makiya, Allah ka ba su nasara. Duk inda makiya suka tinkaru su, Allah ka durƙusar da makiya. Duk inda makiya suka ɓoye, Allah ka bayyanar da su. Duk inda suka kitsa, suka bullo, suka shigo a cikin gari, Allah ka tona musu asiri. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Dukkan wanda yake cikin wannan gwamnati mai albarka yana fatan ci gaban ƙasar Nijar, yana fatan talaka shi daɗi, Allah ka taimake shi, Allah ka ƙara kai sa matsayi a biyabo. Dukkan wanda ke cikin wannan gwamnati mai albarka yana sabotage, yana kame cinanuwa, baya son Nijar ta ci gaba, baya son talakawa su gani a ƙasa. Ya Allah, ko a cikin wannan gwamnati yake, Allah ka raba sa da matsayinsa. Ya Allah, kakka ba sa nasara a cikin rayuwarsa. Abinda ya tara, Allah kakka ba sa lafiya ci wannan abu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.